yi miki magana kina wani zazzagaya a baya. Kin san ke ce ruhina, ke ce jinin jikina, ke ce zuciyata. Kin san dukkanin nan ba wacce na yadda da shi ko ba wanda na yadda da ita irin ki. Amma kuma kina nema ki yi min wasa da rayuwata. To wallahi duk wanda na ƙara ganin ki da shi yanka shi a wajena ba abu ne mai wahala ba, ke kin sani. Kin gama yin kuka? Ke wato dan kin raina yi. Shi ne za ki je kina yin soyayya da Yusuf ko? Kin fi kowa sanin kiyashin garin nan ma idan ya ganni guduwa yake yi. Balantana ke. Na. Kai kin san ina son, kin san ke ce zuciyata. Kai kin san ina son, ke ce zuciyata. Kin san ke ce zuciyata. Kin san ba na son in ga kuka ya sauka idan ki. Yau dole ne in gan shi. Ba na son bakin cikin ki. Yau dole ne na gan shi. Sabida haka kika bukata kuma na gaya miki. Ina Atika! Ya cika mu. Masoya. Ya aka kasa. Mugu ya kama. Ya kai. Zuciyata. Kin san cewa duk inda kike ruhi na bin ki yake. Ai ba zan iya rayuwa ba da ba da ki ba. Yanzu ke kadai ce nake so a daji a ƙauyen nan. Mutumin nan bai da imani. Amma ya aka kika je hannun shi haka. Kin san mugu ne. Ya maka abuka da tsotsayi. Ina zaune umma ta ce in je in samu mata ice. Ashe da na yana ta fako na ban sani ba. Ka san dai hanya ta ɗaya ce. Na bi hanyar nan shine ya rutsa da ni. Kana ji ya damƙe ni. Shine ya kai ni wajen gurmin dajin nan ya daure ni. Amma masoyi ta ya aka san ya kai ni wajen nan. Abin da yasa na san kin je gurin. Duk inda kike ruhi na yana binki. Yana biye da ke saboda so da kaunan da nake miki. Ba zan bari wani abu ya cutar da ke ba ko kaɗan. Ina ba zan yadda ba. Inda wani abu ya faru da ke ban san ya zan kasance ba. To daga yau kuke ƙara zuwa gurin ki danna zuwa wajen. Dan mutumin nan ba imani ne da shi ba. In ya kama ki zai iya miki komai. Na gode ma Allah da na zo da wuri. Gaskiya masoyina na gode. Da ban zo da wuri ba da wani abu ya faru da ni. Gaskiya ka taimake ni. Ka taimaki rayuwata. Kai gaskiya ban san kada tona haka ba matukar kaunata. Sai yau din da ka cece ni wajen mu. Kuma kin san me yasa ban tsaya na buɗa da shi ba? Me yasa yauwa ina ma son tambaye ka ya kamata ai ku tsaya ku buɗa san waye jarumi. Amma abin da yasa ban buɗa da shi ba. Da na buɗa da shi da matsala za a samu. Da ina gaya miki yau gagarumin kisan kai za a yi. Yau da mugu kwanan shi ya kare har da makotan shi da kowa yau da sun mutu. Hakke ma sai kin suma a gurin. Ai ko ba zan so ba ai. To saboda haka yi isa na lallaba na ɗauko ki muka gudu saboda ba na so wani abu ya faru. Amma idan mugu ya sake shigowa gona ta, duk ran da mugu ya shigo gona ta
ranar zai tabbatar da cewa ya shigo gona ta ranar mugu tashi ta ƙare. Ya riga ya gama yawo. Haka kuwa ya kamata ka buɗa gaskiya ku buɗa a san waye jarumi. Ka ji banza gidan mata ne gonan ka shiga ka zama mace. Kar ka sake ka fito ba da zani da ɗan kwali ba. Wannan abin ma ni ta fi min daraja, ta fi min kai. Kuma wallahi na rantse da wanda ya busa min numfashi in ka fito daga gidan nan sai na yi gunduwa da kai. Na gajiya. Akwai magana ne? Raji. Akwai magana kenan. To daman na dan so mi dan magana ne amma kamar na gade kana hanzari zaka wani waje ne. Haba ba damuwa. Ina ganin dai a bisa alamu wannan dariyar na ta nuna cewa akwai wani abu a ciki. To shikenan ni na gane ba matsala. Ai kake ji komai kawai ki kwantar da hankali. Ai ba zai gagara ba, abu ne mai sauki. Ina mu tsara abu yanda ya kamata. Kin gane ko? Kin san garin nan ne akwai magulmata, akwai ɗan sa'idawa. To amma kake da ki kwantar da hankali. Ai wannan sa'idawan unguwa ke. Kina ji? Tun da waɗannan sa'idawan suka fara wucewa ta nan. Kina ji? Bari zai zo da asibiti ki zagi. Ka tabbata za Allah zan zo ba da ba kake dawo kawai ki je sai kin dawo ba matsala kawai zan zo to sai an je ki kawai gurin ki nazo me ya faru kuma Yusuf kulle irin naku na mata na ji labarin magana auren ku da Raji Ya fa kake magana akan Raji ni ba zan daina son Raji ba kuma ba zan ta aurensa ba auren shi zai to na san abin da biki sani ba me kenan me kake kokarin gaya mu da idanuwa na ga Raji da Sakina suna soyayya suna magana aure Sakina kawata kwarai ma kuwa ai ko ki yadda ko kake yadda wannan abu gaskiya ne ni na gansu kuma na san ba ƙarya kawata Sakina dai kwarai ma da gaske da Raji kwarai ma da gaske lallai kuwa Sakina kawata to za ta gane kuskurenta amma na gode da bayanin da ka zo min da shi to shikenan za ku ta gane dan ba ƙarya a wannan magana tawa na gode je ki binkita na gode tabbatar da gaskiya na gode kina ta kiran sunana haka? Daman ke munafuka ce ban sani ba Sakina? Ni ce munafukan yau? Tabbas. Munafurcin mi ne maki? Ina daukan mara kunya. Amma ta kina soyayya da Raji? Daman na dauka ke kawo arziki ce. Sakina ban san ki da haka ba. Ya saki mun haka? Shi yasa kika tako kafafuwan kika zo dan ki ci mun fuska? To bari ki ji. Ni da Raji soyayya miki kuma mai raba mu ba wanda ya isa ya shiga tsakanin mu in gaya miki. Tab. Kika ce
ce me? Kina soyayya da Raji? Kin ji ni. Za mu gani. Wallahi sai na gwada miki. Ke karaman muguwa. Da ba dan ke kawata bace in ga miki da na wanka miki mari dan kin san ba na sanya cikin irin wannan al'amarin. Ke yanzu har zaki zo nan ki ce wani zaki zo ki ci min fuska ke baki da kunya bayan kin bi mugu kin bi Yusuf kin bi Raji sai ki tako kafin nan ai ƙara ni ma da a ce Raji ne kawai nake soyayya da shi. Sai me in na so su ji kansu. Sai me? Dalla bace min mara kunya. Zaki gani. Zan nuna miki na fi ki bala'i. In dai akan Raji ne za mu zuba mu gani. Mara kunya. Mugu gurinka na zo mugu. Kai, Allah ne ya haka. Haba mugu. Yau ba na so kowace halitta kai ba yau ba na son kowanne dan adam ma yana da ya kusa da da a cikin tashin hankali da duk abin da za ka faɗa ka tsaya ka gaya min shi a nan wajen. Mugu ai dole na zo gurinka mugu. Ai abin ya fi ƙarfi na ne. To me ya kawo ka? Mugu ai abin da ya kawo ni gurinka ba ƙarami ba ne a wannan garin namu. Wallahi ba ƙarami ba ne. Ai abin ya fi ƙarfi na rasa yadda zan yi da rayuwata. To ni ko me a garin nan bai fi ƙarfi? Kai ko me a garin nan bai fi ƙarfin farcen hannuna ba ma? Balantana ma wani hankali na ya tashi me ya tayar ma da hankali abokina. To na rasa irin baƙin jinin da nake da shi a wannan garin. Wannan yaron Raji na rasa yadda zan yi da shi a wannan garin. Yarinyar da nake so kuma ni na san tana so na ziga ta ake yi. To yanzu wannan yaron Raji ya zo duk yadda zai yi ya yi gashi ma ina tunani da cewar magana aurensa ake yi. Me kake so a yi mai? To ai wannan yaro ya kamata a ce kwata-kwata babu shi a wannan garin. Saboda in dai da Raji a cikin garin nan namu to rayuwa ta ba za ta yi daidai yadda nake so ba. In ba gurin ka na zo ba ni da yadda zan yi mugu. Kai kaɗai ne za ka yi min wannan ranar. Abokina. Mugu. Kwantar da hankalinka. Na gode mu. Ka kawo mun wannan abin ne kamar in tafiya ta ku daya. Gaskiya ne. Ba komai bane ba. Ai abin da ya kawo gurin ka ke. Kar ka damu. Godiya nake. Kai kai sabgar. To na gode mu. Sai yaushe a gari yanzu kuwa ikon Allah ya banganka a wajen zaman makokin Musa ba. haka ai ban gaya maka ba wani abun mamaki Ina jin ka. abin da ke ci abin al'ajabi wai ashe RAJI shi ya kashe wanshi Musa Kai da Allah. ai idan na gaya ma maybe ba za ka yarda da abin da nake cewa ba. A'a, na je makabarta ina wa kasan mama ta sai na ji RAJI yana magana yana kuka yana roƙon gafara ɗan uwan shi Musa a cikin kabari wai ka san akan waye ma ya kashe shi sai ka faɗa wai akan matar akan Aisha ni kwan gane ta. Ai, maganar da nake ba a yanzu haka, ai ya auri ma Aisha shi RAJIn ta zama matarsa. ya aure ta Ya aure ta ta zama matarsa. ai na gaya wa mai gari da na gaya wa mai gari shi ne mai ce a kawo shi duk wanda ya kawo shi akwai kyauta ta musamman. Na ji daɗin haɗo nan da kai. In Allah ya daga nan zan gangara zan gaya wa mugu duk abin da ake ciki. Allah ya taimake mu mun samu dama. Za mu yi ƙoƙarta akan wannan aure ba.
ka ji yanda abin mutane sun mai da rayuwa sai ka ce kamar ba Allah a ransu mace kashe ɗan uwanka uwa ɗaya ga shi yayi abin kuma zuwa da shi gaskiya ne wannan to Usaini sanna zuwa in an ƙara sa gidan aga da saka go ɗan uwa to shi ke godiya nake a gaida kowa da kowa Daman ke ce ke kira na haka? Ba Atika, ko ma ki ce mun sanni da zuwa? Wallahi Atika labari na zo maki da shi. Labari? Ke ashe Raji shi ya kashe yayansa Musa? Me? Aya. Sakina me kike faɗi? Ina gaya miki. Raji shi ya kashe Musa. Wai akan yana son Aisha zai aure ta. Wannan wani irin rayuwa ne kam? Bari in gaya miki wani abu dakata. Kace kamar kin zo mu da wani zance akan Raji yayi me. Kin ga ban taba fasani ban taba sake Raji ba ban taba daina san shi ba. Ko me zaki ce yayi? Gara ma ki dakata da wannan magana da kike mun. Ya kike magana haka? Ga abu duk a gari ana fidi. Raji ya je ya kashe yayansa Musa da cewa yana son Aisha zai aure ta. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ne Raji ya cuce ni. Yanzu kina nufin kani ya kashe yayansa? Uwa ɗaya uba ɗaya gida ɗaya akan mace? Zan maki ƙarya ne ke ka? Ina ji a gari kawai na ce bari na rugo da gudu na zo na gaya maki abin ya ɗaure min kai wannan wani irin al'amari ne ni kan. Daman kakanninmu suna ba mu labari. Suna ce mana akwai zamanin da za ta zo kani zai iya kashe yayansa ko kuma yaya ya kashe kani. To kama a wannan zamanin amma kankaran mu. Abin da ake gaya mana gashi yanzu yau ya tarar da mu wannan wani irin rayuwa ne. To kin ga kawa, kin san me zai faru yanzu? Kawai na bar miki Raji. Zan iya ba. No. Na bar maki Raji dan mun tare da shi na san ki ba ruwana. Ba zan iya alaka da mugu kuma ba. Wanda ya kashe dan uwansa, ai gobe zai iya kashe ni nima. Ke? Nahi wa inna ilaihi raji'un. Ki hakuri ki gafarce ni abin da nake miki. Kawata, bari jan gaya ma umma. Na baki lafiya. Na gode umma. Umma. Mugu! Mugu nawa kenan. Na zo ma da babban labari. To, wannan irin labari ne? Ai, bayani na zo ma da shi. Gamsashe. Wanda in na gaya ma kai da kanka sai ka san dama ta samu. Ina jin ka. Me ya faru? To wannan yaro Raji. Ƙaryarsa ta ƙare. To me ya faru? Mugu. Ai wannan labari shine wannan yaro Raji gaskiya ta bayyana. Yayansa Musa wanda Allah ya yi wa rasuwa to Raji ne ya kashe Musa. Raji ina tabbatar maka da cewar ai shi ya kashe ɗan uwansa. Asirinsa ya tonu, Allah ya tona mu asiri. Hukumar ƙauyen wannan ƙauyen namu ta ba da sanarwar tukwici mai tsoka ga duk wanda ya kamo shi. Kai. Alhamdulillah. Ai na fi kowa farin ciki. Ni da nake neman shi a kyauta. Ba sai da kuɗi ba sai da wani tukwici ko wani abu ba. Ai wannan damar da ta samu da wannan damar ya kamata mu yi amfani. Wannan haka yake mugu shi yasa a cikin farin ciki nake. Lallai yau jam'iyya za ta motsa. Na rantse da sarkin da ya busa min numfashi. Yaron nan maka kamo shi. Zan ƙara tabbatar ma da ni wane ne a garin nan. Kuma da Allah hannayen nawa da su zan kamo shi. In za ka iya ka haɗa hannu da ni in za ka iya. Mugu abinda nake so da kai mugu ainihin na fika a zarbabin a tafi yawon neman wannan yaran. Saboda haka
sai mu samu dama mu fice mu bar gari tun kan kowa ma ya sani sai dai a gan mu da nasarar mu da mun gama da wannan yaran. To akwai wani jarumin da a garin nan zai iya kamo yaron nan da ya wuce mu ko ya wuce ni wajen wannan su ji labari gani kuma a gefen wanda ma kai wallahi mu za mu yi aikin nan wanda ma ya ce zai yi aikin nan da ba mu ba kada Allah ubangiji ya sa ya fasa zo mu ci ba matsala mu